Ko furdan Hajiya? Yes sir. Kamar fa yanda na ga ma yau ba mutunci. Tamore. Mu ne yan doka. Kowa ya yi laifi mu ta kasa. A ci da ka samu kareta. Komai girman ka za mu tube ka. An kai laifi mu kama ka. A yanda kaida doka kake idan ka zo wuta muna patrol. Kai ko kuda ne ga wuta sai mun kama shi bare kai dan adam mutum. Kasa gilas ka tara su ma waya baka dama ka tara su ma waya baka dama ka sa gilas anan ubangiji yanda review ya ga mana kai ko shugaban kasa ne da wuce idan muna tsakiyar patrol mu kama shi saboda ya saba doka haka doka take ko ba haka doka take ba kware daga mu ne yan doka ba mu ne yan doka idan muka dake mutum bayan da zai da mu kuma kai kanka bayan da zaka yi da mu mu Qur'anin ubangiji yanzu yanzu nan doka za ta fara aiki akan ka sai ka rubuta mana sunanka da turanci sai ka rubuta mana sunanka da larabci sai ka ga mana larabci aka haife ka a wannan ta aka haife ka a satin ya shi aka haife ka yau shekara da rafe duk sai ka ga mana ka zo ka sha gilas muna magana sai wanda kallon maka ke tsuru tsuru ko bar dan Hajiya yes sir ai sai ta duk ko ba okay ka saba doka mun ga ma kuma Qur'anin Ubangiji yanda watan nan ya raba ko ga ga ka fara wani abin karbe linkinka ko ba ga bane ku bar dan Hajiya yes sir da gaske ne yawa dan yara kake nan saurun fahimta dan haka baban Allah ka dauki wani abin koyi ka babu ka wuce shine koyi solution in ba haka ba zan iya garzawa in je in ga DGO kai ne kai mata shi fade ba komai ba da wannan idan aka rate ka Qur'anin Ubangiji in an soke ka yayin mutuwa kai kawai ka bada wani abu kawai shi ne magana kawai shi ne kawai shi ne ai irin ku ake so kudi masu gidan rana kudi masu hada rigima je ka kudi masu gidan rana shi yasa ba na ce ba zan ba aikin yan dokan nan ba nan baba na sai mun gona yace in kuma gona nace a baba aikin yan dokan nan ba karamin gara yake ba to kaga yanzu ina fitowa har na samu 2500 kai alhamdulillah gaskiya ne ba amma abinci da nama gun me kace amma abinci da nama gun jar uban nan kai yasa to Qur'anin Ubangiji ko garin kwaji bazan siyama ba Ubangiji ne rago bazan baka cikin nan ba idan kai gaban mu tara gaba idan na ni an akwai kiwa ne a zuciyata in sai wa biyo ta naira 5 kai alwala rabi ka sha kawai shine magana azai a sai abinci da nama mu zo mu tafi da Allah zo mu Endoka mu ne Endoka da doka da more da doka da more da doka da more mu ne yan doka to barin gaba na sha tabara na sha yasin na sha daga kaman alitsi ne ko ba haka bane dan Hajiya yes sir daga sai Qur'anin Ubangiji baba ta kaga ta bani kudin zogar garma na ci na sha baba na bani tsamin tumatir na sha ba uban da sai mun abu ya kama ni ashe kai ne dan iskan na ka dauko bindi zaka dora maka wai cikin ko ba ko menene kai ga kawai mu za ka duna kaki to ga shine fa shine shine mu Qur'anin Ubangiji odudu mai yatu uwarsa kaje ko odudu mai yatu uwarsa shugaban yarbawa kuma dan haka Qur'anin Ubangiji da na fito yau ban fito da neman mari ba da ina mari ka dan haka kai belin kanka gani yayi nisa wata ya raba ga corona taloci ga corona virus an tusa wata ne taloci gaba daya gwamnati tana kuka a wannan lokaci na corona taloci talakawa suna kuka masu kudi suna kuka ba a saraka ba a taimako dan haka kai kai belin kanka shine ko bayani kawai shine solution ko ba ka bane ku fadan Hajiya yes sir da gaske ne belin kansa kawai kai belin kanka kawai Hausa ko sai Hausa to daga yau zaka yi Hausa ayyo ayyo me muka ci ne muka kai gwamnati ko fadan Hajiya yes sir ai sai ta kin ko ba okay sir let's go I'm sorry sir muka kai gidan ku ne kawai muka tsara ganin ka anan kana sai ku zaka ci uban ka shi ne kai ku ji kai ko ma ido kaji kayanka ga yau fa da wata nama fa ko bar dan Hajiya yes sir Allah ya sa mu cika da imani amin Allah ya sa mu gama duniya lafiya amin Allah ya sa mu a cikin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tun da nake tun da uwa ta taife ni ban taba fitowa a sa'irin yau ba gaskiya ne ba ni kuma ni cikin kana na gani idan haka ka nera 20 ga yau gaskiya uga ka gara mu gaskiya dan bazan a sha 20 ba kai sai stupid ina magana kana magana gaskiya uga bazan a sha 20 ba kai ni zaka ciyo amana awa uga ba wai ga mama magana ne ba rai nawa ne rai ne rai eh to Qur'anin Ubangiji duran da mun ƙara fitowa patrol na baka kudi kare su igiyar da sai rati ka ka san rai ne ne ko rai ne dan haka ka wale ma bazan ba kudin ba duk abin da zaka kai aka wani bai na sama gyara kai ife ma ko ba ci ba
litty, I love when it's hot. Turned to the city, I broke all the knots. Got some more millies, I keep me a knot. I created history, it made me a lot. He tried to diss me and ain't no fox. We call him Chaucer cause they gonna chop. Took her out of Phyllis cause her pussy pop. I run it like Nike, we got it on lock. Cartier, I'm the boss man in a suit with no tie. I can't be sober, I gotta stay high. Put me some syrup in the can and it's dry. Running this special like Bunny and Clyde. Tunda na tayi daga bacci barin dan nemi wani abu in ci sai ya rai je alaji da go wannan wani irin kudi ne ya sai a ci daga kwanciya ta na rasa kudi na kwanta ni kadai na kwanta to Qur'anin Ubangiji wannan kakin ma ban yarda da shi ba kakin ma ban yarda da shi ba ya sa kudi a cikin aljihun ne mai sarasa ƙarya ne wallahi tab ya sake lalle ne ci uba na ci uba kudin ne na zubar da su